ashe sa wani malami ya shirya wa wata mace dabara to wata ce malam ni a duniya magani ɗaya nake so ka bani yace na me tace in mallaki miji na yace abu ne mai sauki tace me yace je kike kamo kumurcin miciji kumurci yace eh kin sa miciji zan ma kumurci daban yake tace haka nace to kamo shi ta tafi wajen masu wasa da miciji tace dan Allah ina son kumurci suka ce an wama wasa da shi kananan miciza muke wasa da su kumurci fa irin mugun kenan wanda shi ba ma sai ka tsokane shi ba da ya ganka zai kanka tace aina ake samun sa suka ce akwai wata bishiya ta kuka tayi kogo kato wanda yace to ina ganin daya a gurin ba ma zuwa gurin tace a wani guri ne ai mata tace ni zan je amma kafin ta ku ga mun me yake so suka ce daga ci abin da yake so yana son kwai in kina bashi kwai yana son kwai tace shikenan an gama wallahi matan nan saboda bala'in san sai ta mallaki mijinta sai ta je ta siyo kwayaye sai ta zo ta aje a bakin ramin kumurci ya fito ya ci ya shanya kwai goma ta zo ta sake saka masa a nesa ya fito ya sha kwai tana jansa sai ta yi rami kato a nesa da ramin a nesa da kogon sai ta kawo buhu sai ta sa a bakin ramin sai ta sa dutse ta daddanne da ta zo sai ta jefa kwan a cikin ramin to ya saba yana fitowa yana zuwa kwan da ya zo sai ya leka sai ya hango kwan a cikin rami a she ramin buhu ne ita kuma tana cin a boye a bayan wata bishiya tana kallon sa kawai sai ya fara shiga da ta ga rabin sa ya shiga sai ta tattabo ta taho tana zuwa sai ta tattara shi ta tura shi ciki sai ta kawo bakin buhun ta daure kai mace jaruma ce malam wata ma malam amma in dai kace mace za ta mallaki mijinta malam ba abin da ba za ta yi ba ta kama wannan buhun yana mutsulmutsu ta tafi da shi wajen malamin malami yana kawai sai ga an shigo ana abu yana wutsin yace me wannan tace me kace a kawo yace kumurci tace shine kawai sai tashi zaune kamar zai fitsari ya akai kika same shi tace malam kai fa kace a kama kumurci saboda ya ga mata abin da ba zai yi bane dan ya hutar da ita ita kuma sai tai abin da ba zai yi ba dan ta nuna malam fa tana fa da bukata wani abu sai ce aje anan ta aje ita to tafi tace in tafi ina yace ai an gama baki magani tace na me yace yanzu ke kina da dabara da azanci da hikima da wayo da hila da makirci da kaidin da zaki iya kama kumurci amma ki kasa kama mijinki Allahu akbar mijin da murmushi kadai sai kama shi kwalliya kadai sai ta kama shi kashe ido kadai sai ya kama shi iya girki iya magana kije ki abinda zaki mallaki mijinki tunda Allah ya baki basira kama kumurci wallahi ba wanda baki ya kama a duniya ba saboda haka asiri ya riga kije ki wa mijinki dabara yadda kika wa kumurci kika kama shi kije ki wa mijinki dabara akwai mata bazawara ce tazo ta same mu a office tace malam yau shekara ta 10 duk wanda ya fito aure sai an fara magana rimi sai abu ya lalace sai an fara magana rimi sai abu ya lalace sai muka ce to ina mijin da kika aura ta faɗi garin da yake sai na sa barista na Bahani Usman Gwammaja shine mataimaki na barista ne nace ta ba mu lambar sa aka kira shi yace masa ya gabatar da kansa yace ina daga ofishin babban commander Hizba Sheikh Amin Ibrahim Daurawa shi yace in kirawo ka matarka da ka aura yau shekara 10 ka gane wance yace ya gane ta to ya aka yi yau shekara 10 ta aure ba ce kyaleta ai na gaya mata dama in dai ta fita daga gidana wallahi sai dai ta mutu bazawara yace to yanzu malam yace yana neman alfarma don Allah wannan tsafin da kai a fasa sace to tunda malam ya sa baki za a yi a tafi guri kaza gidan da suke zauna a nan kwalba cikin kwalba aka sa tsafin aka rufe a cikin kwalba aka sa aka binne malam da aka yi kwatancen gurin na aka je aka dinga haka aka tarar da kwalban nan ramin ya fi tsawon hannun mutum ana ɗauko kwalban nan ta kibuduwa ta yi tsatsa ana fasa kwalban nan ba a fi wata uku matan nan sai ta yi aure to wannan tsafin ana nan ana yi